uwa da hawa kwallo da mace ba kuma kidi ta gaba kare ko bi azancin uban kai kura kai naka bayan kowa ya gama addu'a ga nan ganin za a shiga sarkin maganan wani sannan an gwange nan a riga an taka kidi ta gaba kare ko bi azancin uban kai kura kai naka dogon sani dogon sani gidan dan kadi sai sun yi gaba sai baya don haka baba ta shi nuna gani dan tafiya kowa ne ya san kowa wannan dambe an yi shi abuja an yi shi mara bayan da babu alkawo da shi da dogon sani da dan ba ga alkawoji da kai da dogon sani kowa ya san kowa na sai na gode ma alhaji aminu na dan babar sai ya to kuma na gode alhaji yashi dogon sani sannu da sarki gaba ya buga ya same ga hannun kari dogon sani juya wa yayi ba a juya mai ruwan gaba haka nan ba ga dan nan dai jama'a sai an bada nan dai ga dan nan dai ba ko dai saki ke sana ana zage zage ta ja mai ya saki ta ja mai kai an ga nan dai na alaka sa ko don su ake ta ana ke hoye ke jama'a ga dan nan dai har yanzu ba ko dai saki ke sana ga dan nan dai ya samu dogon sani ga hama dogon sani ya tsaye ga dan nan dai ga dan nan dai ga dan nan dai ga dan nan dai Ada aure wakilin ta baje ya mana halama mai riga ga dan nan dai ga dan nan dai kuma sai kin maka da hannu ne amma ya ki bari ga dan nan dai hawa alkawo da kai sara ya same ka gaba na gode ma alhaji zaki ya na gode ma sabi si na gode murtala na gode keke dogon sani gidan nan kadi ya saki kama dogon sani bugu ga baki ya tanye gadan nan dai gadan nan dai ya ce bugu ya hata ya ce shirawa
a yi dambe ko a tsaya wallahi wahala ne ke don haka duk mai sunan bai taimake mu wanda wata kariya bayan da ta ne don haka kowa ya biya ni ya shigo yanzu look at this place look at it we are kuma tun Najeriya babu inda aka shiga dambe kamar sai ana shiga dambe amma ba ku ya wallahi ba ku ya kuma in ni magana mutum shi da laifi sannan ni ta ko dina ni mai iko da nan amoy ce ni ta hau ba this is what he told me he don't care wallahi in ne don kudi don ga sunan nasa wannan dambe duk wanda ya buje don ga mera ga da jikin kai sadiq baka dauko ka ba sadiq roba kai sadiq yau ka dauko dama ina shamsu ne shamsu ya da bin da kace hada ka na hada baka ko san wanda ne hada shi ba to sadiq shine mai daga arewa ko ne an mula ko 20 da ka buje ka dauka to ina lawani in magaji ina kai ga hira yau na ma kai ka cinke ni ina da yakini ba ka tsoron dambe da kowa duk bakin mu za su shigo gidan da gobe to cikin nan dauke in ba ku yi na kware ba ga 10,000 in an yi na kware a dauki 20,000 in ka ga dama ka bashi wani abu in ba ka dama ba ko gari ka bashi kai yau sadiq babu hanya wallahi kai sadiq yau sadiq babu hanya wallahi kai Sadiq ya rikice, Sadiq ba ya gani ne, Sadiq ya rikice, auta yadda ya ga maza, kai auta yadda, kai, auta yadda, buka, ita Sadiq kai, su sha ruwa a sha ruwa a koma wasa. Ina wani tambaye.